sai yaran nan da na sai da shi na yi kuɗi to. Yan hadin samadin mabuwayi jallaka bani kuɗi, ko na halak kai ko na mutum ni dai na samu kuɗi. Da kera gidan na sai motoci kuɗi akwai daɗi wai yau sai dan asai da ɗan banzan yaran nan na san zai yi kuɗi to kai je. Assalamu alaikum yan uwana ina kwanan ku, da gaisuwa da jinjina na tafo a gare ku. Wa alaika salamu malami ya kawo ka, kaga da sauri ga wani ɗan yaro a hannunka. Yaro na ne, ɗana ne. Ina da tambaya a ina ne ake sai da mutane? Ya ina ta magana kun zara ido ko ba ku aji ne? Kai kaga taka ji malam wai a zatanka mutum dabba ne? Guje aikin banza wai ɗa ne zai saida don ya samu kuɗi. Kai subhanallahi to kai ka kama gabanka in ka ki kwa za ka ci duka. Kai miƙon wukata in har ta fito zan yanka. Haka ce ba ka ji gashi da zara wuka ka tsere. kai biya biya don Allah tsaya zan ganka. Ya take ne, ya ina ta neman ka a gari wai ya kake ne. To ya aka yi da akwai matsala to faɗe ta miji. Garin nan ya ci wuta ɗana zan sai da yau dan na samu kuɗi. Kai kamun daidai rayuwar nan sai da kuɗi. Kaga katon kan nan da ganin sa kan zai yi kuɗi. Kai muke da kaka yanzu a baka kuɗi. Zaka bani ka zauna in har yaron ya yi kuɗi. To ka yadda? To shike da muje. Kai ku dakata na tare ku me kuke tsarawa na ji. Mu kan ban mu ce komai ba. Ya mu ka ce komai, kai yaro ka ce komai, kai biya ka ci gidanku. Zancen ku a kunne na du tabbas yau to mun shiga uku. Wayo kai fiya wannan sojan kai ɗan kato da gora rabu da shi. Dole na kai kara ga hukuma gun music production. Barayin yara ne ku na gane ku kwano action. Wayo wanda ɗan sanda ne kai kamfani ne can a Abuja nation. Kan suna da kuɗi ya muka karkata yanke saka kai da talauci sai a kiyama. To alibiya ba ka mutunci yaran mana ba za siyarwa. Kai tashi mu yi gido. Aka ce ba ka ji. Je ka sai da shi ka gani mana.